Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwana musulmai baki ɗaya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Wani tsokaci zan yi ko na ce bayani akan wannan canjin kuɗi da aka yi. Wasu suna cewa abin nan bai shafi talakawa ba, wasu kuma suna cewa abin akan talakawa yake ƙarewa. To a ina matsalar take ne? Menene fa'idar wannan canjin kuɗi? Menene kuma rashin fa'idarsa? Abin da na yi nazari na duba, kamar abin ganina akan talakawa yake ƙarewa. Duba da yadda fannin kasuwanci na saye da sayarwa, ababen hawa da wasu ɗawainiyoyi na rayuwa. Yanzu za ka je ka canjin kuɗi, ka je ka gun mai POS, ya ce ma ba zai karɓi tsohon kuɗi ba saboda an sa musu wani wa'adi wanda CBN ta sa in aka wuce wannan mataki ba za su karɓa ba. To amma ba mu san me yasa lokaci bai yi ba, amma ana amfani da wannan dama ana dakusar da na ƙasa. Ku sani duniya tana da girma, Najeriya tana da girma, tana da sassa daban-daban, birni da ƙauye. Har yanzu da kake gani akwai ƙauyukan da ba su taɓa ganin sabon kuɗin nan ba. Mutane da dama suna kiran CBN da a ƙara wa'adi na wannan kuɗi da aka ce da a canza kamar yadda aka yi a baya. In ba a manta ba, a mulkin da ya gabata an yi canjin kuɗi, amma ba a tsawwala kamar wannan ba. An ba da dama ta yadda har wannan tsohon kuɗi ya ƙare ba tare da an dakusar da kowa ba. To muna kira ga wannan gwamnati ta duba wannan lamari, ta ga me ya kamata, me ya cancanta. Bissalam har kullum daga naku Naziru M. Kilawi, ɗan kishin Arewa.